Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Adam A. Zango, kamar yadda kuka sani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar Arewa baki daya ta'aziyya da jaje na irin rayukan da muke rasawa a kulli yaumin. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya saka musu. Duk waɗanda suke da hannu, tun daga kan shugabanni har zuwa kan talakawan ma, har zuwa kan koma waye yake da hannu a cikin irin waɗannan al'amarin da suke faruwa, Allah Ubangiji ya shirye su. Idan ba masu shirwa bane, Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya yi musu yadda suke yi wa al'umma tun daga duniya har izuwa lahira. Mu kuma da wannan abin da yake faruwa da mu, sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya yi mana canji na gari, Allah ya sa shugabanninmu da malamanmu da sarakunanmu, Allah Ubangiji ya sa ya yi mana sauyi na gari, ya yi mana sauyi na alkhairi, ya kawo mana waɗanda za su ji kanmu kuma za su yi taya mu alhini a duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka faru a cikin shugabanninmu. Sannan talakawa Allah kuma ya ba mu haƙuri, sannan dukkanmu baki ɗaya kowa ya gyara halinsa, mu koma ga Allah, mu rika san junanmu, kyautatawa junanmu, taya yan uwanmu bakin ciki, taya yan uwanmu farin ciki, mu cire kyashi da hassada da kuma san zuciya tsakaninmu, saboda babu wata al'umma da take ci gaba idan babu haɗin kai a tsakaninsu. Mu girmama shugabanninmu, malamanmu da kuma iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu duka, mu kokari mu rika dora su a hanyar da ya dace saboda gudun irin waɗannan abubuwan. So da yawa wofantar da mutane, da nuna musu cewa su mutanen banza ne, da nuna musu cewa su ba su da wani amfani a cikin al'umma, shi ke kawo irin wannan abun, ya sa mutum ya shiga wani depression din da wani zai zo ya masa huɗuba, sai ya ga cewa wannan shine wanda yake kaunarsa, ya gaya masa abin da ya dace sai ya bi shi. To da akwai mutanen da Allah ya ba su baki da iya maganan da idan ba Allah ne kiyaye ka, kwakwalwarka ba tana da ƙarfi ba, daga sun yi maka hudu ba kawai sai ka ba hanyar da suke bi. Da haka mu rika nuna wa ƴaƴanmu da waɗanda ba ƴaƴanmu ba abin da ya dace. Mu girmama iyayenmu kamar yadda na faɗa, malamanmu, sarakunanmu da 'yan siyasanmu, tunda ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Amma muna fata Allah ya tona waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan al'amura. Na gode. Ubangiji Allah ya sa kuma idan shekarar zaɓe ya zo 2023, talakawa ya kamata ku yi hankali, mu yi hankali. Ka fito kada naira 10 ko naira 20 ko 1000 ko turmin zani ko abinci saboda kana jin yunwa ya ruɗe ka je ka dangula wa mutumin da ya baka kuɗi ko ya baka abinci. Da haka idan ya baka, ka siye shekara 4 kenan a wannan kuɗin da ya baka ko dangula maka da ko abinci da ya baka. Da haka mu kiyaye, mu zaɓi na gari, mu duba kowace jam'iyya, ba ina yi wani bangare kamfen bane, kowace jam'iyya mu duba mutumin arziki, mutumin kirki, mutumin da yake taimakawa al'umma tun kafin ma ya fito takara. Irin waɗannan su ne wanda ya kamata a ce ana zaɓa. Da kuma mutumin da yake shiga cikin al'umma, wanda dukkanin abin da ya faru zai fito ya ce Allah wadai, ko kuma ya zo gurin ya yi wa mutane ta'aziyya, ya kwantar musu da hankali. To irin shugabannin da muke bukata kenan. Don haka talakawa mu hankali, mu duba, mu buɗe idanmu, mu duba wane ne ya cancanta mu zaɓe shi, kada mu ba abin duniya. Mu kuma 'yan fim, shi ma ina jan hankalinmu, saboda mu mun zama 'ya'yan tsaki. Dukkanin daga an ɗan watsa mana 'yan wasu abu sai mu tattara, sai mu rika bin 'yan siyasa. No, ba haka abin ya kamata ba. Yadda muke tattaruwa sama da mutum 100 ko 200 tun shekara dai 8 da ta wuce ne ko 10 zance, haka muke yi 'yan fim. Sai mu tattara mu tafi nan, ba mu tsaya mu duba mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, shi me yayi wa talakawan garin sama, ko me yayi wa talakawa kafin ya zo neman wannan kujerar. A'a, kuɗi kawai muka fi bukata, sai mu je mu tattaru mu tallata mutum, bayan kuma mutumin nan ba mutumin kirki bane.
ban kira sunan wani ba, ban kira kuma wani ba saboda kada a canza mu magana ta, saboda na san yan fim din bayan sai ka ji an ce da wane yake da wane yake. No, da yan fim nake, yan uwana mai hankali mu riga dubawa, mu tallata mutumin kirki. Na sani cewa shi ma dan siyasa in ya hau kuɗi yake nema, da haka mu ba za mu ki a ba mu kuɗi ba don mu tallata mutum, amma ko za mu tallata mu tsaya mu duba da kyau, wannan mutum ya cancanta, ko zai ba mu kuɗi mu karɓa, to sai mu karɓa mai, ba wai mu rufe ido kawai mu rika yin abin yunwa kamar wasu waɗanda ba su da abin yi. Mun zama 'yan bangan siyasa kawai kowane lokaci, abin da za mu rika yi kenan. So ina jan hankalinmu da Allah, wannan shekarar mu yi kokari mu tallata mutanen kirki a cikin waɗanda suka ci gwamnatin kujerar nan. Mun san mutanen kirki, mun san waɗanda ba mutanen kirki ba, so mu ba su goyon baya, mu ba su haɗin kai, kuma mu tallata su domin talakawanmu su rika kaunar mu, saboda a kowane lokaci duk mutumin da muka tallata wallahi muna da mabiya, muna da waɗanda suke samu. Idan kuma muka fito muka tallata saboda soyayyar da suke yi mana, sai ya sa su zaɓi wannan mutumin, ba ko da ba su san komai akan shi ba. A yi haƙuri, na san shugabanninmu su ya kamata su fito su yi wannan maganar. Na arbakinsu na ci musu albasa, a gafarce ni, ba wai dan ba za su iya fitowa ba ne, no. Amma idan lokacin da ya kamata mutum ya fito yin magana akan abin da bai dace ba, to ya kamata a ce ya fito ya yi magana. Ina biye da mutane da dama a cikin 'yan fim waɗanda suke iya fitowa su yi magana, irin su Falalu Ɗorayi, irin su Yala, irin su Baban Cinedu, irin su kai ga sunan dai akalla wanda ni nake ganin suke iya cire tsoro su fito su irin wannan maganan, duk da suna samun alheri a gurin gwamnati, bai hana su fito su kalubalanci gwamnati in ta yi ba daidai ba. Haka idan magana na yayi wa al'umma ɗaci da kuma 'yan fim 'yan uwana, a gafarce ni don Allah, ban yi shi don in ci zarafin wani ko kuma in ɓata wani ba. Na gode.